la ilaha illallah. Jama'a mun shiga uku. Wannan abin za a yi shi inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace har annabawa ma ba sa iya cewa komi sai dai su rika ce Allahumma sallim sallim. Allah ka mana da sauki, Allah ka mana da sauki. Idan annabi cikin annabawa, idan har Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai zo hawa ya ce Allahumma sallim sallim, yace da'wal anbiya yawma idh, addu'ar da annabawa suke a wannan lokacin in an zo, wanda kowa kansa ya sani, su ma kawai cewa suke Allah ka ba mu da sauki, Allah ka ba mu da sauki. To sai mutum ya zo hayewa ne kafin ya gane shin zai haye da sauki ko ba zai haye da sauki ba, amma wallahi duk wanda ya tsaya sai ya ji wannan tsoron ko shi waye, saboda baka san wani iri zaka yi ba, kuma Allah bai nuna list din waɗanda za su wuce gudun haske, waɗanda za su wuce gudun doki, waɗanda za su wuce gudun wane ne, Allah bai nuna wa kowa yaya zai yi ba, sai mutum ya tsaya shi ma a matsayin bawa, sai dai kawai yanda Allah ya yi da shi. Babu wanda ya san wanda irin hayewa zai yi akan sirati. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin maukifi na firgici ga ɗan adam a ranar kiyama, kuma babu wata addu'a da za mu yi a ce Allah ya fasa wannan. Babu wani abun da za mu yi na ibada da za a ce Allah zai ce ka kai ba za a yi da kai ba, tunda Allah zai yi da annabawa, kuma su ma suna cewa Allah ka kawo sauki. In na tsaya me zan ce, kai in ka tsaya ya za ka yi? Kuma wannan firgici ba za a fasa ba tunda Allah ya halicce ka. Wallahi Allah ba zai fasa ba sai ya yi wannan. Yadda nake magana yanzu kuna kallo na rantsi da Ubangiji za ku tsaya a wurin kuna kallon siraɗi, kuma lokacin yana zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida, kamar nesa ne wa narahu qariba, amma la ce kusa ne. Allah ka rangwanta mana. Allahumma sallim sallim. Waɗanda za su yi sa'ar wuce ba za su wuce idan aka je aka tsaya, waɗanda suke gaba za su jira na baya. Don Allah na so ka auna kwana nawa za a yi ana wannan kafin mutane su gama wucewa, shekara nawa za a yi. Idan ka hada daga farko zuwa nan, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi ana wannan harka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai za a fara kuma da kai za a gama. Kuma babu wani mawkifi da za a yi a ce za ka gudu, ko a ce ana yin abin sai daga baya a fargar da kai a ce gashi an gama a wuce. Tir da waɗanda suke batar da bayin Allah, tir da waɗanda suke yaudarar da waɗansu, gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, suke cewa mutane abin cikin sauki ne, wani ma zai iya hanawa, wani ma zai kwashi mutane, wani ma zai kwashi waɗannan yan tatsuniya. Tir da waɗannan da suka canja koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun tsoron da annabawa suke jin tsoro, wani zai ɗauka kamar wasa ne. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Waɗannan ayoyi da suka sa manzan Allah sallallahu alaihi saboda ya san Allah gaskiya ne, ya san wannan ranar gaskiya ne, ya san wannan firgicin da gaske ne, wannan abun ne fa yasa ya fara furfura.